hankalin mai saran kaba ya koma garina. Ni ma dubu babu wani abu tsakanin ka farka manta in shege ya barci shege shi ke lalubusa. Kai kuma solo iyo dan gidan solo iyo kaska ka rabo zaka zo ka sha jini. Da na zo da gatari ko adda da na sare ka. A cikin nahiya ko wata ƙasa akan samu wata al'umma da kan fita daban ko barranta kawo kansu bisa wasu dalilansu ko manufa ta rayuwa. Shi rubutu a ruwa baya sama amma ƙarƙashin yarjejeniyar ku da su ko su da su. Idan aka rubuta a waraka da shigar shaidu to ya tabbata ko a cikin addini kuma hujja ce kwakwara. Wasu mutane zan ɗauki mataki na shari'a hatta kazan da ke gidan nan naka ba za ta jira ba. Alhaji lafiya? Wallahi kaddara ce. To ni me nayi? A'a wallahi da kai a ciki tsalin bai gaya muku abin da yake yi ba. Duk da ya ja ruwa. Shirin wasu mutane shiryayyen shiri mai ɗauke da darussa a ciki tari na kamfanin Sunupa Films Productions. Garin tone-tone wallahi sai ta tono wukar da za ta a yanka wuyanta a bulle shi. Mu zuba ni da kai. An ce uwar rago ake wa jaje. Me ka zo ana? Na zo gurin tausaya ne. Ba ku ji an ce sabo turken wawa ba? In ba wawa ba, wane ne kullun zai dinga zuwa shi da a bashi? Babu wata kokwaran shaida da muke da ita a kan cewa shi ne. Kasuwanci suka dumfara shi da shi karkashin tafiyar da maƙudan kuɗaɗe da nufin kaiwa gaci. Kowannen su ya yarda kuma ya amince amma kawai a baka. Sai dai kash sun sauka daga bisan doron shimfiɗar musulunci na rubutu kan kowace yarjejeniya mai hakan ta haifar wasu mutane. Wallahi in ta kama kasan mako ni a hanya na kwana. Now get out. This is trespass. Mutuwar ɗaya daga cikin wasu mutane mecece sila wa ya kashe shi? Ya mutu murus har lahira ya kashe ubanmu ya tafi murus har lahira mu kuma ya mana kisan tsaye. Murnan mutuwa murnan banza? Mutuwa fa mutuwar mahaifi ya maƙudo. Kai. Dato duba kuka gani numfashin ya tsaya da ku. Sai dai in ce Allah ji ganshi. Ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane daga ina suka zo yaya kuma halayyar su take menene sakamakon fandarewar umarnin Allah ta'ala a shirin wasu mutane zaka samu amsa. Shi fa maraya fa yanzu duk abin da ka bashi miliyan 1.5 ma in ka basu nan gobe ya kamata su karba. Dukiyar mahaifinka tana hannunka kuma tana hannun da ba gara ba zago suna nan duk lokacin da ka tashi bukata to ka ruwa kanka. Ta ai bukata hakan ce ta tashi shi sa wani lojin kai yanzu. To shirin wasu mutane ya tsaru kuma ya dogaro da aya da kuma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bara da tumasanci da bambadanci wallahi wannan al'umma ba ta da inganci. Mana daga bakara annas ina ne aka ce ai bara. Hadisin manzon Allah da ya faɗi cewa la'anallahu rashi wal murtashi da mai karɓar rashawa da mai bada Allah ya la'ance su. Kuna so shiga cikin la'ana ne? Shirin da ya samu hikimar marubuci da tsarawa Abubakar Rijau, Sagir Nura Makarfi shi ya ɗauki nauyin shirin, shiryawa kuma Shu'aibu Sa'id Babawo, mataimakin mai bada umarnin shirin Kamsusu Mati, horar da 'yan wasa bada umarnin shirin na ganin ya tafi yadda ya kamata Husaina Ali Muhammad. Shirin wasu mutane mallakar kamfanin Sunupa Films Productions. Nemi naka a kasuwa yana nan da Bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure suka shigo gari, bakin haure suka shigo gari. Malam Awal, wai ka san me yake faruwa a garin nan ko kana jin labarin dodo da ya shigo garin nan? Okay, ka ce dai abin ya tabbata. Saboda yau da safen nan kafin in fito ka san menene? A ban sani. Matan Malam Yunusa. Malam da Yunusa dai wannan. Shi fa da ka sani. To zancen ka kare yau a kai. Wannan dodo dai maganar dodo ya tabbata. Yanzu wani taro da ko biki ko suna kawai da sunan yanzu kowa ɗarɗare ce. Ka san mutane suna ta contemplating akan wannan cuta da gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. Ni kenan ina contemplating akai. Gaskiya to na ji daɗi da ka zo ka same ni. Saboda in ƙara sanar ma da ƴan uwa da abokan arziki. Tabbatar da an gaya ma ƴan uwa musulmi. Saboda kowa ya kula da kanshi. Saboda a ce ba su san abin da yake faruwa ba a sanar da su ga abin da yake faruwa. Yawwa ga abin da yake faruwa. Wannan dodo ya tabbata. Gaske ne. Gaskiya na ji daɗi Malam Mustapha da ka zo ka same ni da wannan labari. Gaskiya ne. Da haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba yanzu nan ma zan yi fakin ɗin mota na in je in sanarwa da al'umma halin da gari yake. Masha Allah. To shikenan Malam Awal. So shikenan Mustapha. Allah ya kiyaye mu. Allah ya mu kuwa. Insha Allah. Ai wannan za a yi wannan kuma. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka za a da mataki insha Allah. Yawa to sai an jima. Yawa. Ai al'amuran rayuwar nan da kake gani al'amuran rayuwar nan sai dai addu'a. Yau
na tashi da safe komi ko sisi ba ni da shi gashi yunwa ta ishe ni ciki na wani juya mun yake da kake ji daga ni abin da kima da cikin yin wani sai yarinyar ta zama kwalwa gaba ɗaya abubuwan da ya bacci sai a hankali kuma an waye gari na kudin wankin mutanen ma bai san ba ga kai ciki ba komai sai mu har yanzu kana lekawa wallahi ina dan lekawa to ya yi tunani ma ka daina lekawa ka san rayuwar nan ni tunda ba ariyan nan ta shiga soyayyan nan ma na daina ka san soyayya yanzu sai kana da yan canji assalamu alaikum ce mutanen kuna Malam Musa ya rayuwa wallahi alhamdulillah ya kwana biyu kai gaba daya ka ma bace ba a ganin ka kwata kwata rayuwa ne kun san yanayin rayuwar nan komai ya canza shiga daga ciki ina yanzu ne zan fara duba amma da ka kai tun abun kan ba kai ba rayuwa kenan muna cikin rayuwa kana magana ne tumur yanzu duk ba wannan ba ganin ku ne kun zashi inuwa kuna tazance kuna fira to me kake so me in ba mu zauna gari ba lafiya ba ku da labari rashin lafiya ne nan maganan dodonniya da ake ta yi dodonniya ta shigo gari sai ta asa take yi Allah kai mutane shugaba oke abinda za ku ce kenan Allah da dalla ba kare wannan in zaka je ka samu wasu ka ga musu amma ba shaibu ka jiran na gane ku mutanen ne marasa fahimta a ba rashin fahimta bane ba miya da abinda muke gani a fim ne zaka zo kana ga mana to shikenan alhamdulillah ni dai zan yi na ko ka tafi haka kwanaki kun gona ka tafi kai a layin ka ku ce alfini to shikenan Allah ku zama kici ya kamata ku kuna je ka Umma ta gaida Aisha, umma ta gaida Aisha sai ka gyara kayan ka. Ba ku ba ma so Allah ya kiyaye. Ku ne da ina karta ko sai bari wata. Muna ba shi kai nan fa. Yawa kai mutane sai su suna ga mutane kan zan ku yage. Amma sai wannan su ce wannan ba da masa ba kuma kwaci sai su ce aljani ne. Wallahi. Aljani makwaci na zuwa da ku sai ce wai aljani ne zai firgita su. Ba dama mutun ya ciwo da su ko a ga mutun na farcin farfadiya ko da lura sai mai sai a kalama aljan saboda aljahi ne sarkin lafiyar ba a gani kawai al'amura mutane kawai sun zo suna so su caza ma mutane kai mutane ma suna fama da talauci ya suke so mu yi da rayuwar mu an zo ana ba mu wani labari abin da muke gani a fim abin da to me zai samu ya da kila ma ya je yayi bushe shi ne ya shaye shi ka san matasan yanzu zai dinga caji ba da ruwan da sai an sai da kike mutane zo sun kai mutane kaya ni ba zan zo karasa to ba shi ba gari sai muka haduwa da gari suna ta nazari bakin alkhairi ne ko bakin shari ne ba su sani ba matasa ne masu kurciya kayan su kanana bai daya fuskarsa akwai fushi da zuciya sun shigo gari yanzu musa haka za ka wuce ni ba haka mun magana ba ni nake jira inda gan gaishe ka to bayan mu da muke gidan soja mu ayan ba gaishe ba mu ba ma gaisar da kowa kenan saboda kana soja sai na gaishe ka sannan gaishe ni to ai mu da muke da gwamnati ai gwamnati ta ce in ba gaishe mu kada mu gaishe da kowa kana takama saboda kai soja ne baka san ni ba yayin ka bane to dan kai yayana ne kuma to ai kai ba soja bane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu ta ba wannan ba to kaga na manta da makulli ne a cikin gida yanzu ka je daki ka dauko mu makullin yanzu ka dawo to ma bushe abin ka ce mene na ce za ka kawo makullin za ka kawo to ina ce kana magana ne za ka kawo to yi sauri ka je ka dauko to za ka bushe tiyar zamani saboda yana soja kenan ba zai je dauko makullin nan ba sai ya yi mu maganganu da ƙananan maganganu ka yaran zamanin nan ka rasa me yasa suke haka ko ta gina soja ne kina a soja kina a soja ba a nuna musu kenan su ranga mutunta na gaba kenan a ku da saura zai zo yau sami na hannun ya ce ɗauko makullin har ma ni ne zai wuce ba zai gaishe ni ba kai lawan gaskiya hankali na tashi a razana muke mata a razane maza a razane ya kamata a samu mazajen da za su fita su yi maganin wannan lamura don ba za mu zuba ido ba ni abin da nake gani ko abu ɗaya ne me zai hana mu shiga cikin gari mu wayar ma mata da maza da duk sauran mutanen gari da kai mu wayar musu da kai dangane da wannan dodo da ya shigo gari yake kashe mana mutane Baba cuta aka ce ba dodo aka ce balantana a ce cuta ce a ce idan kai abu kaza cutar nan za ta kama ka
Dodo fa aka ce ya kamata dai ku tsaya ku nutsa a san me abin da ya kamata a yi magana a kai. An aka waya musu da kai a ce musu to me za a ce musu. Ni ina da shawara daya. Me zai hana mu je gidan da dodon ne ya kashe yarinyar nan? Mu je mu yi bincike ta ya aka yi ya kashe ta. Ka ce kawai mu je makabarta mu haƙo yarinyar mu ga kalar kisan da ya mata kawai. Ko ba kake nufi ba? Dodo ai bai ke darajar dan adam ba. Dan adam ba abin da bai ya hukunta shi. Tunda aljani ma bai bari ba. Yana da kyau dama harka ta mazaje da jarumta ka sa mace ciki. Dan mace tana kashe gwiwar mazaje. Haka kace? To ai zan yi abin da ba za ka iya ba a matsayina na macen da kake rainawa. Ina wallahi zan iya tarar dodon kai ba za ka iya tarar shi. Ni ina son muku. In ba za ta iya ba ta ya za ta take hana mu. Kaga wannan surutun idan muka ci gaba da yin shi to haka za mu ta yin shi kullum. Mu tashi kawai mu je mu fara abin da ya kamata ne. Ba za mu zuba ido ba. Kuma ta ina in muka je za mu san da za mu yi. Mu tashi mu je kawai. Salamu alaikum. Malam Awal. Ai mun kai nake tani ma wallahi. Allah sa dai lafiya. Ai babu lafiya. Subhanallah. Da kan wanka tana nan a can bakin dauji. Tana nan za ta zarge kanta. To garinya. Ina ta neman ka tuni saboda ban san dalilin wannan al'amari ba. Gaskiya ne haka ne to gaskiya na gode malam. Za mu tafi ne da hanzari. To shikenan mu je. Yawwa tsaro. Ya kwana da yawa. To sai gani gashi. To sai ka tafi kawai shiru ka bace sai yanzu kake dawo. Wato ke kira kin san aikin na sojoji kin san ba mu da zama ba je mu gude. Amma ka san me yake faruwa kuwa garin nan? Me ke faruwa ga yamin? Wani dodo fan da yake cinye mutane. Dodo? To banda dodannin da mu muke kashewa daji har akwai wani dodo a cikin garin nan waye shi kuma ya yake? Dodon nan fa ya cinye kawata ya cinye kawuna akalla mutanen da aka lissafa sun fi 70. A habadan Allah to shi dodon ta ya ake yake cinye mutanen da ba ma sani. Kai ba za ka san lokacin da dodon za ta zo wasu da ka ji kawai ta yi whoop da kai. A haba. Ina za ka je baby? Kake samu damu ai kin san mu sojoji muna yawan always ready. Da gaske? Mana. To shikenan baby na. Baki da damuwa ina ga muna tare. Ina da subhanallah zaman me kuke a nan gari dodo a gari kuna habar Allah. Su kuma mutan gari ne, tsoron su guda ne, a ce bakin cuta ne, abin da tsoro. Kayataccen kamfanin na SBS Film Production ya yi kuro da zafi-zafin shi domin ya kawo muku wani fim mai suna Ruma Sa'u. Ruma ina Ruma take? Ina Ruma take? Ruma an neme an rasa ta. Ya haƙuri dan baba ya haƙuri. Shi dai Ruma ne kaman ka same ta kaga. Ruma Sa'u shi ne wanda ya kunshi ababe da dama. Tana baka kanta in kuma wadi ya cika ai ta haƙuri kaji. Babu wallahi ni ba zai rayuwa mai Ruma. Ruma Sa'u. Awwal ta turawa is going crazy. Ya haukace. To ba ka da labarin baban Ruma na neman ka? Ni ruwa a Jando. Ruma. Inna lillahi. Ruma. Ba a ga Ruma ba. Ruma dai yar gidan Malam Sunusi. In tafi in kai su gidan su Ruma. Gidan su wai? Ruma. Gidan su Ruma? Lokacin da kake zuwa gun yarinyar nan me nace maka? Kai ne maka bayani. Mace yarinyar nan ka kyale ta. Akwai su da yawa a garin nan ka nema. Kaki. Me hada Coca-Cola da Mirinda? Ruma. A raba ni ki saya ni. Ni in je gidan su Ruma. Ki rufa min asiri. Ina Ruma? Ni Ruma na ganta a kanya na dawo kewaye. Sai na je na samu Awal a gona na ce mashi Awal na ga Ruma ba cikin wani hayyacin ta. Wannan kayataccen shiri za ku rika samun shi a YouTube channel namu mai suna So by So TV da kuma mawakan Hausa TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun fim din da zaran an daura. Ruma Sa'u.